Sorry. Sana'a me kake? Baban mu ya rasu. Akwai makaranta ba? Sakandare Sakandare da ƙari siyar. da ƙare sai ya rasu. Daga nan kuma baka ci gaba. Na ƙasan saboda Sorry. a sama ne na zuwan kai. Kwana na uku bisa hanya. Akan wannan? Ba ka jin tsoro? Ina akan karan kai daɗi na ba da rai na duk abin da Masha Allah. Sorry. mutane matasa sun ci ba ka tafi suna da na wurin gwaranyo sabon birni illela da barbawa da wamako da rafa ma haka sun ba sakon ce insha Allah zan haka sannan akwai kanaka na mashin da masu sukorori bisa hanya da mutane da yawa suna ta waɗanda Allah ubangiji da sa waɗanda aka wannan hoto da zan kowa ya ci kuɗi hannu shigo nan Abuja duk inda na biyo ana haɗa hannu ana ta murna wasu su bani ruwa wani ma yana tafiya da mota irin wannan ya tsaya nan cikin Abuja ce mai ya ɗauki kuɗi ya bani ya ce saboda baba ce mai na gode bari Allah ya kare kuma duk inda na zo kowane gari ana ta hotuna da ni ana murna ana murnawa a gidajen jarida da kwalli suna da mun tambayi mutane da wayoyi kuma da yawa kuma yanzu haka can mutane suna jira duka su dace ɗin hotonka ni yanzu kowa na duba a ga hotonka waya uku gaba ɗaya na kashe waya zan waya shida Waya shida? to na kashe saboda kira yawa da na ina bisa hanya akalla kullum ina yin samun kira da kowace na isa nake musu lalle ina nan lahiya da ina nan gidan mai gida ma suna ta murna suna ta murna Yeah.